ka ba ta wuta gwamna 4+4 fintiri kai ya gwamna gani inos ta mai waka takara da kai ba ta kudi wanda yayi bai gaji ba cewa mai dan kwali mazan ma ba su yi ba fintiri kara biyu buge ta bola ta yi can honorable Usman Hamad Kurdawa ne shi yace nayi wakar fintiri takara da kai ba ta kudi wanda yayi bai gaji ba cewa mai dan kwali karyan ta ba zai yi ba fintiri kara biyu buge ta bola ta yi can APC to fa kusan sharri ku za ya biyo mun yi zabe na gwanin mu kun kadan ne a sama to kusan ku ba za ku kar mu ba to ku jiyo za mu bar ku da Allah hakkin mu za ya biyo to kusan haushin na ku za mu huke wa gida takara da kai ba ta kudi wanda yayi bai gaji ba cewa mai dan kwali karyan ta ba zai yi ba fintiri kara biyu buge ta bola ta yi can mai biyu ja mu je ka ja mu gwamna ka dado ja mu je don masu dan kwali to rikito da mata suke kasa maza ko mu zamo kai da momin mu farauta tifiti zaki zamo kurrufe sozo hambare ta wancan ta bi baya da kai ba ta kudi wanda yayi bai gaji ba cewa mai dan kwali karyan ta ba zai yi ba fintiri kara biyu buge ta bola ta yi can adamawa face lady ba kamar ke yahuwa tunda mata suke batun kike ba mu ruwa mai farin anniya uwar marayo fawwa wata mai dan kwali da ke fa dole ta biyo in ku take bola a can mu za mu raka tara da kai ba ta kudi wanda yayi bai gaji ba cewa mai dan kwali karyan ta ba zai yi ba fintiri kara biyu buge ta bola ta yi can a tafiyan fintiri to da CBN mai hakuri tunda shine ɗaya ja gaban kai ba mu guri sun saka mu a wuya babu canji a gari inda kai CBN aradu za su yi hakuri in kuɗi za ku raba a gungunan ne CBN in batun fintiri ne ya ce kuɗi ba gabuwa wai suna zance kuɗin CBN zai kare kuma to su har dukiyar su har masu aro shi a mota nan dukiyar su duk za ya fitar CBN takara da kai ba ta kuɗi wanda yayi bai gaji ba cewa mai dan kwali karyan ta ba zai yi ba fintiri kara biyu buge ta bola ta yi can honorable Usman shi yace da gode ma CBN mutan fofore dukan mu na godiya CBN to za mu wuce haushin mu kwali za mu kai ta kasa tunda sun yi tawaye sun kira makan ruwa APC Adamawa za mu karta yar banza za mu wuce haushin mu kwali za mu kai ta kasa tunda sun yi tawaye sun kira makan ruwa APC Adamawa za mu karta yar banza mun yi zabe kun danne a can sama yan banza 4+4 Adamawa mun gama yan banza dai da fintiri dole mu bar rama yan banza kwali mai da tibola can kasa yan banza al'ummar Adamawa zabe mun gama 4+4 fintiri za mu yi bana to za mu wuce haushin mu kwali za mu kai ta kasa tunda sun yi tawaye sun kira makan ruwa APC Adamawa za mu karta yar banza fintiri mu je gaida uwar zuma yan banza gamaliya me zan yi da korama yan banza inda fintiri to bana mun gama yan banza za mu tunkudo ta muyo sama yan banza APC sindiri za mu yi bana ja mu je gwamna mu hawa biyu sai biyu to za mu huce haushin mu kwali za mu kai ta kasa tunda sun yi tawaye sun kira makan ruwa APC Adamawa za mu karta yan banza kai da turnuku jure haran gama yan banza tunda kunniyan danne can sama yan banza to kasan kusan baku da nasara yan banza za mu dirje jan bakin yayi jini yan banza Adamawa zindir za mu yi mukuwa yan banza sai fresh day a gwamna mai takwas sai kai to za mu huce haushin mu kwali za mu kai ta kasa tunda sun yi tawaye sun kira makan ruwa APC Adamawa za mu karta yar banza sama fintire muna kaunar mai takwas matan nan ta gada laiza ta ga gobara fintire ga farau da ku za mu yi yan uwa sama
sama sama fintire muna kaunar mai takwas. Matan nan ta gadalai za ta ga gobara, fintire gafarau da ku za mu yi yan uwa. Da na ce muku fintiri ku ce sama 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 sama, dan kwalin can kuma kasa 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 kasa, mu je mu sha ruwan zuma sama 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 sama. APC za ta sha kasa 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 kasa, mu fintiri gai da kainuwa sama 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 sama. Ta tura bakin ta can gida kasa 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 kasa, fintiri kai ne uban gida sama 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 sama. Mai dan kwali kije gida kasa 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 kasa, sai PDP farar uwa sama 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 sama. To matan nan ta sha wuta kasa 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 kasa, da CBN ga uban gida sama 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 sama. A matan ga ta yo zaman gida kasa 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 kasa, Inos ta ina da yan gida sama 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 sama. CBN samu walwala sama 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 sama, matan nan kuma ta sha wuta kasa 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 kasa. Ni Inos ta ina ta wakan gwamnan mu mai hawa biyu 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 sama sama fintire muna kaunar mai takwas. Matan nan ta gadalai za ta ga gobara, fintire gafarau da ku za mu yi yan uwa. Sama sama fintire muna kaunar mai takwas. Matan nan ta gadalai za ta ga gobara.